guda uku suka kai aure ya ciyar da su ya shayar da su ya tufatar da su ya yi hankuri da abubuwan da suke kawo mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su kasance hijabi gare shi ba zai shiga wuta ba kaga bai ce wanda yawa ƴaƴa maza ba tare da cewa ya ce ai tarbiyyar ƴaƴa maza sai ya kasance musulunci shi kadai ne addinin da ya girmama ƴa mace a wannan marhala idan muka diba mutanen kasashen yamma da ke cewa haƙƙin ƴa mace a wannan lokacin bata da wani haƙƙi lokacin da take gidan ubanta lokacin da take yarinya karama sun ɗauke ta kamar yara akwai dokoki da suka ce a kiyaye haƙƙin yara tabbas amma waɗanda suka keɓance ƴa mace babu su domin ba su bata daraja ba irin wadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bata irin daraja da musulunci ya bata lokacin da ta isa aure fa sai musulunci ya ce shi namiji mai son ya yi aure ya je ya kawo mata sadaki idan ya je kawo sadaki sannan ya je wajen neman abinci ya nemo mata abinci ya nemo mata abin sha ya yi mata sutura ya nemo mata gidan da za ta zauna wannan babbar karamawa ce wannan babbar girmamawa ce mi musulunci ya ce ka ɗauki nauyinta dukkan ɗaukan nauyi kuma ku saya ku je abin mamaki Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddarta wannan tun lokacin da ya halicci dan adam kafin dan adam ya zo duniya lokacin da Allah ya halicci annabi Adamu da Hawwa'u alaihi salam su biyu duka sai Allah ya kira mala'iku da shaidan cewa su yi musu sujuda mala'iku suka yi shaidan bai yi ba kahin asa annabi Adamu aljanna sai aka kira shaidan Allah yana son ya gabatar da shaidan ga annabi Adamu kowa ya san wani ku tsaya ku ji abin da Allah ya ce ma annabi Adamu sai Allah ya ce ma annabi Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika hakika wannan da kake gani makiyinka ne kai da matarka guda nawa kenan guda biyu sai Allah ya ce fala yukhrijannakuma min aljannati kada ku yadda ya fidda ku biyu cikin aljanna har yanzu Allah biyu yake magana sai Allah ya ce fatashqa sai kai ka wahala wajen neman abinci Allah bai ce fatashqa ya ba sai ku biyu ku wahala wajen neman abinci domin Allah ya ga ya kaddaro cewa namiji shi zai zuwa neman abinci in dai har suka zo duniya to wannan takalifi ne na namiji a wannan marhalar tura sun kula da mace waɗanda ba musulmi sun kula da mace lokacin da ta isa ta kai amma ni suka kula da ita cewa suke a bata haƙƙinta a bata incinta wani irin haƙƙi da wani irin inci a sawo ta ga jarida ta yi talla jaridar ta namiji ce don haka jaridar sai ta samu masu kallo da yawa sai namiji masu karatu da yawa sai namiji ya samu kuɗin ya sa account ne a kawo ta ga TV ta yi wani program tana wa mutane dariya suna jin daɗi suna kallon program ɗin sai a kawo talla da yawa wake da gidan TV namiji shi zai ɗauka kuɗin suka ce a kawo ta ciki ta yi aiki ita da namiji ke aiki domin an kawo ta a shago ta yi tsaron shago za ta wa kwastoma dariya in ya zo don haka shago za a yi ciniki kuɗin gaba za su komawa kuɗin ga namiji za su komawa saboda haka duk girmamawa da karamata da suke cewa a yi babu wata karamawa da ake yi illa yaudara ce da cuta da suke yi yanzu ka diba ka gani inda ci gaba ne inda abin da suka san gaskiya ne a kawo mace tun lokacin da America take America yau tana da shugaban kasa 42 wanda na yanzu na 42 amma har yanzu babu shugaban kasa ko ɗaya mace da aka yi kadiba ka ga ingila tun lokacin ta yi mulkin mallaka har yanzu prime minister ɗaya ta yi Margaret Thatcher wadda take mace duk sauran maza ne da mace tana da wannan kimat ai da an kawo ta yi inda suke amma ba wannan kima suke nufi ba kima a sa ta ai cuɗanya da maza domin ta jawo customer domin ta jawo maza kuɗi in ka diba yanzu matsalar da ake ciki ta eurozone crisis in ka diba ga TV in ba shugaban Germany ba za ka ga mace ba duk wannan tarayya domin sun san cewa ba kamata ya a jawo ta ba ta mulki ba kamata ya a jawo ta domin a samu kuɗi da ita domin a yi amfani da ita a yi talla da ita a samu kuɗi idan ta wuce wannan marhala ta kai marhala uwa ta tsufafa ni musulunci ya ce a yi mata kamar yadda muka ji tana yarinya musulunci ya ce a kyautata mata fiye da yadda za a kyauta ma namiji tana iya a kyautata tana mata namiji ya je ya kula da ita haka da ta tsuha sai Allah ya yi ta magana cikin Qur'ani game da fa a kyautata mata Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan sai ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini Allah ce mun wa dan adam wasiyaci da iyaye ne ya kyautata musu sai Allah ce amma mahaifiyar shi fa ita ta ɗauke shi cikin ciki tana wahala wata ana tuna mai in zaka kyautata ma ka tuna ga wadda ta wahala da kai wahanan ala wahanin haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan sai ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha an wa dan adam wasici da iyaye ne ya kula da su ya kyautata musu sai Allah ce amma fa mahaifiyar shi ita ta dauke cikin ciki akan wahala ta aje shi akan wahala haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallam wani mutum ya zo ya iske shi ya ce ya rasulullahi wa zan wa ladabi wa zan wa da'a wa zan wa biyayya sai annabi sallallahu alaihi ya ce mai mahaifiyarka sai ya ce ya rasulullahi bayan mahaifiyata sewa sai annabi ya ce mai mahaifiyarka ya ce bayan ita sewa na uku annabi sallallahu alaihi ya ce mai mahaifiyarka ya ce bayan ita sewa sai ya ce mahaifinka sai da mahaifiya ta samu daraja guda uku sannan mahaifi ya samu daraja ɗaya idan ta kai wajen kahirai idan mace ta kai wannan matsayin da ita da namiji babu bambanci
ba za a kawo ta ba za ta iya jawo kwastoma ba za a kawo ta ga TV ta yi labaru ba za a ɗauki hoton ta ga jarida ba domin mace da ake cewa kimanta yanzu ita ba mace bace abinda ake so gare ta bata da shi don haka in mun diba za mu ga addinin musulunci shine kadai addinin da ya girmama mace shine kadai addinin da ya karama mace idan mun ji waɗannan haka suke yi to sai mu dawo mu kuma muna tawaye mata haƙƙin su da musulunci yace a basu mu ma kan ban basu ba wata ran tawayen mu da tawaye irin ɗabi'un mu shi yake sa su kafirai sai su samu mashiga yanzu bari mu ɗauki misali yanzu ilmi musulunci ya ba mace haƙƙin neman ilmi bal a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wuce mace ce daya idan duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi sabani ga wata matsala miza mu yi sai su kai mata ita za ta gaya musu abin da za su yi ita za ta ba su fatawa ita ce ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha har Umar yake cewa wallahi man khalafaha sa aj'aluhu nakalan in duk wanda ya saba mata za mu je kai Abu Hurairah ka ce kaza kai Ibn Umar ka ce kaza za mu je a tambayi Aisha mace ce wallahi duk wanda ya saba mata sai na sashi na mai san misali kun san dama Umar da karfi yake ladabtarsuwa cewa dole abi fatawa Aisha domin tana da karfi tana da ilmi tana da fahimta tana da basira wannan fa a makarantar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta kare yau mun hana matan mu su je makaranta mun kulle su cikin gida ba mu ba su ilmi don haka duk mai karatu mai ilmi baya yadda da wannan Shehu Usman dan Fodiyo da ya kasance shi ba Bahaushe bane ba dan wannan garin bane zuwa yayi jihadi fi sabilillah don ɗaukar kalimar Allah don haka cikin nurul albabi sai ya yi zafi sosai yace cikin abin da ni iske Hausawa na yi al'adun da suka saba musulunci shine mutum ya aje mata ta baya koyar da ita sai ya kasance karatu na maza kawai ne yace sai su ce wai ta dafa musu abinci ta yi kaza Shehu dan Fodiyo a nan wannan matsalar yabban mazhab Abu Hanifa yabban mazhaban Malik yabban mazhaban Shafi'i yabban mazhaban Ahmad bin Hanbal ya kuma mazhaban Zahiriya yace wallahi ba wajibi bane mace ta dafa ma mijinta ko abinci abinda a wajibi ya ilmantar da ita ya luran saddar da ita amma mu yanzu mun aje wannan gaba daya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji Abubakar kaji Umar zaka ji Aisha zaka ji Khadija zaka ji Hafsa zaka ji a lokacin Shehu dan Fodiyo zaka ji Shehu dan Fodiyo zaka ji Shehu Abdullahi zaka ji Muhammadu Bello zaka ji Nana Asma'u fi sabilillahi a yanzu wacce mace muke da ita idan mun ka tsara manyan mallaman da gare mu a gare mu za mu ji ta ita ma ta fito to muna nufin annabi bai fahimci addini bane da ya karantar da su muna nufin su Shehu dan Fodiyo da suka karantar da su duk ba su fahimci addini ba muka fahimci addini wannan fa wayewa ce wadda musulunci ɗake da ita ku ba ku gani shekara 1400 fa da suka wuce Aisha ta samu wannan ilmi shekara 1400 da suka wuce Hafsa ta samu wannan ilmi shekara 1400 da suka wuce duk matan sahabbai suka samu wannan ilmi abin mamaki wa'ancan kafiran masu sukan mu a university ta farko da aka gina a kasashen turai ita ce Oxford University an gina ta shekara ta 1996 yanzu shekara 1000 kenan babu yan shekaru amma mace ba ta taba graduating ba a cikin wannan university sai ta yi shekara 800 suna ganin macen ciyan mai mace ta isa ta zo kusa ga makaranta mace ya kamata ta zo ta yi ilmi a mace bai kamata ta yi ilmi ba sai a 1870 mace ta fara zuwa makaranta a Oxford University kuma ko shi ba a bata certificate wace lalata certificate ita ya ba mace ba su ta da kima komai ba a wannan lokaci mace ta farko da ta fara kare karatun university a kasashen turai a 1920 nan shekaran jiya zaka iya cewa shekaran jiya har yanzu ba a shekara 100 ba amma musuluncin mu ya sa mata sun yi karatu tun shekara